asiri ne na mallaka wanda mun yi bayani a kansa ba so ɗaya ba so biyu ba. Mallaka ce sadidan. Wannan hatimin ana kama ɓarawo da shi kuma ana yin mallaka da shi. Yanzu dai za mu ba da fa'ida a kan mallakar. Duk da wancan karon ma fa'idar a kan mallakar muka bayar saboda mutane sun fi buƙatar mallaka a kan kama ɓarawo yanzu insha Allahu. To shi ma dai za mu yi bayani a kansa nan gaba kaɗan. Wannan asiri ne na mallaka. In kana son ka mallaki wata mace ka dinga juya ta kamar waina a hannunka, ko kina so ki mallaki wani namiji ki dinga juya shi tamkar raƙumi da akala. Wannan asiri ne na mallaka kaɗan yanzu wanda wannan asirin mun yi shi ba so ɗaya ba so biyu ba ga mutane daban-daban na ƙasa daban-daban. Kuma mun ba da shi an yi shi. Mutanen da suke bibiyar mu a cikin wannan gida sun san wannan asiri ba baƙo ba ne insha Allahu. Muna bayani a kansa. Na mallaka ne sadidan ƙada'an nan take. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu, masoyanmu, masu bibiyar mu na faɗin duniya, musamman mutanen ƙasarmu Najeriya, mutanen Nijar, mutanen Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai yadda ake bibiyar mu dare da rana a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Idan kai ko ke baƙo ne sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi mana sharing ta yadda za ku dinga samun asirinmu da zarar mun ɗora. To kamar da muka saba zuwa da gingiman asirai manya-manya, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri na mallaka nan take. Akwai asiri da za ka yi ta ji, wani asirin ana mallakar namiji da shi ko iya mace ake mallaka. To wannan asiri ne wanda za ka iya mallakar mace, za ki iya mallakar namiji da wannan asiri mai albarka insha Allahu. Sannan wannan asiri ne wanda a cikin awa 24 kacal za ka ga biyan buƙata. Darajar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun nemi Allah ya yarda da mu kuma ya yarda da ayyukanmu kuma alhamdulillahi insha Allahu. In dai ka yi wannan asirin yadda ka ji mun faɗi, to ka daina kuka akan mallaka, kin daina kuka akan mallaka har abada. Yadda ake yin wannan asirin mai albarka, za a samu allon ƙarfe wanda aka haɗa shi da ba zinare ba, wanda aka haɗa shi da azurfa. Mun yi bayani a kansa. Azurfa, allon ƙarfe na azurfa shi za ka samu sai ka zana wannan hatimin. Iya wannan manyan baƙin da kake gani, iya wannan manyan baƙin shi za ka zana. Yauwa sai ka fitar da wannan na tsakiyan subhanallah, subhanallah, subhanallah sama da ƙasa, a gefe da gefe. Sai ka rubuta wannan musallisin hatimin. A tsakiyar hatimin da ke tsakiya za ka rubuta sunan wanda kake so ka mallaka. Sai ka ɗora wannan allon ƙarfe a kan wuta, ko kuka gas ko gawayi ko risho ko yuta dai. Sai ka ɗora allon ƙarfen a kan wuta, sai ka dawo gefe. Za ka yi wannan lazimi ne na lafi ƙurashi lafi rilata shita yusuf al-abdul wahid al-bayt allazi adamu min ju'in wa amanahum min khawfin. Za ka yi ta ne damdamu. In aka ce damdamu ana nufin 4,444. Za ka yi shi. In ka kammala sai a samu abin yanka mai ƙafa 4 sai a yanka, a sadaukar da shi ga mutum. Subscribe da alamar ƙararrawa sai ku daure ku danna mana subscribe. Muna godiya.